wane ne auren mata ne wane ne auren mata kada wannan mai biredi na fayyar su wani ke tunani me biredi ba ai ka ne kawai shi nake tunani dan ka san shi wallahi bai da hakuri ba bai da mutunci mai biredi na cewa zai kai ni gun yan sanda wallahi tallahi ina baka labari ai yanzu ba matsala ne za a ba yi kasuwan nan ana dan mani ne da dan banzancin ba ai kansa abin shi a hankali a baka biredi na nawa yawwa yara kirki to ga canji da Allah goma ka da nan akwai zaki akwai shiga a ciki irin yaran nan da kake kai mutanen kirki Assalamu alaikum. Amma alaikum salam. Ga mai biredi ya shigo. Ina ta zuwa gurin shayin ku ba ku so ku dauko kuɗi ku bana. Allah na tara kuɗin biredi na yanzu kun karɓan biredi ya kai 30,000. Kullun nazo sai ku rage min walla wannan yanan wannan wayan. Na kasa gane kanku me yayi wannan matsalar take. Ban yadda da wannan al'amarin ku. Hado kuɗi na ku ba ne wa Allah kawai. Kararan jiya ina ta neman yana nufin tun shekarun jina ta neman ka ya haɗa kuɗi haka ne gidan ya je yana nufin ya je gidanka haka ne ba ka da waya ta? ha ba ta yana nufin wai shi ba ta aiki wannan gaskiya ne ko ina hanyar da dawowa sai haka yana nufin wai yana hanyar dawowa ya aka siya sa duk yadda da wannan magana ku ba kawai to yanzu ga na zo a dauko a bani shikenan naji idan na da akuya ma wai yana nufin to banka wai na nufin wai idan ya haɗa ya sai da akwai matarsa Allah da ga wannan abin na ku ta magana ɗaya ba ya gane musu Allah da Allah ku haɗa ku ne ku zuwa yana maganar ka yi haƙuri zuwa anjima sai ka zo wannan zuwa anjima Allah dan Allah gafara can Allah ga mu anjima ya ku ce wai zuwa anjima yace wa ba kana aike ka ya ce zuwa anjima Allah ya fasu ko ne ba wannan kun ce anjima to jama'a masu son kallon fima-fiman mu a danna mana subscribe da zarar ka kalla bidiyo da ke cikin channel din nan kana kuma sai ka danna ƙararrawar sanarwa ga zarar mun saki sabon bidiyo za a sanar da kai